In a world where power rules and loyalty are tested, one man will face the ultimate betrayal. He's a man of influence with two different sons, one loyal and honest, and the other rebellious and conniving. When tragedy strikes in a distant land, a bond is formed that will change everything, setting in motion a plan of heartbreak and revenge. Will love triumph over betrayal? Will bonds of brotherhood withstand the ultimate test? Kalmat Air, a story of love and deceit. Kalmat Air. ɗaya shi kenan na faɗa almomi ta dama kalma ɗaya na faɗa a so ni dan Allah in za ka so fadan hali na ba domin dukiya ba ana yaƙi kamar za ta yi kushewa akan dukiya ko akan yar budurwa kalman nan daya na ce a rike gaskiya hatsaniya ta tashi kamar wuta ana buguna kowai dan ɗan rugo ne uban da kyama domin ɗana kowa ne na kowa ne haka ma uba na kowa ne aye aye kar abu san zuciya a'a kar abiye mata na ce babu daɗi in har aka biye mata Nusaiba. Na'am umma. Sadiq bai ci abinci ba da Allah ki sa shi ya ci abinci kin ji ko? To shikenan umma. Ya Sadiq ka zauna mana. Ina wani ya Sadiq? Lafiya launi sai ba. Ya school din. Makaranta alhamdulillah ya Sadiq. Ka san makaranta yanzu mun zo gangara sai a hankali akwai wahala. Yaya, kaga yadda ka rame kuwa? Da gaske ne kina abin da Hajiya ta faɗa baka cin abinci? Mu je in haɗa maka abinci ka ci ko kaɗan ne. Sai ba akwai wanda nake so in gani ne. Idan ban gan shi ban da natsuwar da zan iya cin abinci. Kaga kenan kana bukatan ka ci abinci saboda kana bukatan natsuwa, wanda yake jin yunwa kuma baya cikin natsuwa. Mu je ka samu ka ci abinci sannan sai ka fita ka nema abin da kake nema. Wato kin zo ki ba kwartan ki abinci ko? Yaya Najib, wannan wani irin magana ne haka mara daɗin sauraro? To faɗa mun in baka ba me zai kawo butuwa gidan saurayi? Har tana wanda damuwa cewa ya ci abinci. A ce ma gidan saurayi na ne nan. Na gani ma gidan yayar mahaifiyata ce. Ina da daman in zo gidan kenan. Ballantana ma ita ta kira ni shi yasa ma na zo. Ke wallahi zan fasa miki baki na zo nan gurin. Za ka iya faɗar da abin da kake so amma ka sani cewa minti 160 ne ya rage ma. What? What? Oh, kwaikwaya ta ma kake kenan ko? Ba za ka gane ba har sai ka shiga. Ke me yake nufi da mintuna 160? Da a ce na sani ai da na baka ansa. Okay. Na gano inda kuka dosa. To ku sani duk zan iya da ku. Har yau na kasa gano wani irin laifi ne maka kai mun irin wannan danyen hukunci. Daina faɗin haka Amira. Dukan musulmi dole ya karɓi ƙaddara mai kyau ko akasin tafiya haƙuri.
Kawu kana ina. Ki haƙuri. Jikata. Ki haƙuri don Allah don Annabi. Don Allah ki haƙuri. Ki haƙuri za ki sa ni kuka. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Kawu kana ina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mama? Yawwa mama. Mama? Wai Sadiq ya haukace ne mama? Idan ban da ya haukace Sadiq mama, menene haɗiya da wani 160? Ina ga samu matsala fa. Kai da Allah dakata. Shin wani ba ka gaya min cewa ka daina shaye-shaye ba ne? Mama na daina mana. Ka daina fa ka ce min. Haka ne. Washin sai yaushe za ka yi hankali ne? Najib, kai yanzu har yanzu baka da zuciya baka san inda yake maka ciwo ba? Ka duba fa ka gani kanwata fa uwa ɗaya uba ɗaya ta hana ka ka auri yarta saboda kana shaye-shaye. Sadiq ya maka kallon ɗan shaye-shaye. Dole ne sai ka yi ka bari mana ko tare aka haife ku. Amma mama. Rufe min baki, ƙarya aka yi maka? To Sadiq ya turo min hotonka ga kanan a wurin shaye-shayen har da mata. Ni kuma? Kai ɗin. Kuma ya ce nan da awa 3 idan har baka tura Amira ba sai ya nuna mahaifinka wannan hoton. Dan Allah mama, dan Allah kar abba ya san wannan magana don wallahi in ya san wannan maganar na tabbata kashe yanzu yi. Ka san da haka? Me ya kai ka wajen wata mace? Saboda da gudun irin wannan fa yasa na haƙura na kyale ka zama da waccan kucakar. Wallahi na sani mama, ni ma dai na san me ke damuna, amma kawai na san dai kaddara ce kuma da sharrin shaidan. Matsalar duk ba wannan bace. Yadda Sadiq yake yi min magana shi yafi bani tsoro. Na sani kai tsautsayi ne kai ka wajen. To amma yadda idansa ya kakkafe ya nemi bayani akwai wani abu a ƙasa. Ai ko mama, in dai tsautsayi ne na miki alƙawarin ba za ki ƙara jin makamancin irin wannan ta faru ba. Amma mama me yasa Sadiq yake biki wani kallo? Kaga, je ka bani guri. Ina buƙatar zama ni kaɗai domin yanke shawara. Da haka duk abin da na yanke zan neme ka. Amma dan Allah mama, ina so dan Allah ki taimaka min kar abba ya san wannan magana. Shikenan. Je ka abinka. Amma kada ka kuskura in ji labarin ka fita wani waje. Ka tafi bangaren ka. Insha Allah ba zan fita ba. Wallahi tallahi na san duk duniyar nan ke kaɗai ce ka fahimce ni. Wallahi shi sa nake matakar kaunar ki wallahi mama. Dan Allah kuma ki haƙuri. Zai sani ne wallahi. Wallahi zai sani.
tabbas ina cikin damuwa kwarai da gaske. Kowane magidanci yana tare da iyalinsa lafiya, amma ban da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? Najib. Ok, ga nan zuwa. Kai da raina hankali ya ka dawo kenan. Nusaiba, tashi ki shiga ciki. Kalma ɗaya shi kenan na faɗa. Almomi ta dama kalma ɗaya na faɗa. A so ni dan Allah. Yan Sadiq akan wata kucaka yarinya sakarai. Ni kake so ka wulakanta ni? To shikenan me kake so yanzu ka gaya mahaifin nashi? Shin shi ya auri budurwarka ko kuwa ya auri yar ƙauye? Na sani cewa Najib ya yi laifi. Amma kai baka ganin akwai laifinku da kai da iyayenta? Ai ku ne kuka bashi dama aurenta. Kuma tunda ma an riga an yi ai shikenan. Shi kanshi Alhaji idan ya riga ya zo ma babu wani abu da zai iya yi tunda an riga an yi. Hello? Shikenan sai ka ƙara su. Dawo ka zauna. Ina za ka? Koma ka zauna. Sadiq, wa ka kira wa waya? Ana magana da kai uban wa ka kira? Awa 3 na bashi. Na ga baya da niyyar yin abin da na ce shi yasa na kira Alhaji na faɗa mar. Me kake nufi ne? Me kake nufi? Tambayar ka nake yi. Najib, saka shi. Saka shi ka wuce ciki. Wuce ciki. Mece ce riba ka na aikata wannan abin da kake yi? Shin ma hankalinka ɗaya kuwa? Hankali na dubu hajiya. Ba ni da hankali hajiya daga lokacin da na bari Najib ya aure Amira, daga lokacin da tabbatar da ban da hankali. Na haukace hajiya, ba ni da hankali. Yanzu kana tunanin wannan al'amarin zai iya sawa uba ya rabu da ɗansa? Wannan ba damuwa ta bane ba. In ya rabu da shi ban da wata riba a ciki. Amma dai abin da na sani ba zan iya bari a cutar da wannan yarinya a gabana ba. Saboda ba ki da niyyar daraja ta a gidan nan. Burin ki kawai ki ga ta wulakanta a cikin gidan nan. Yau ni kake kallon ƙwayan idanuna kana gaya min waɗannan maganganun haka? Lallai. Najib ina so ka sani cewa idan har wani abu ya same su duk wata alaka sai na kauda ita nayi abin da ba taba tunani ba. Najib ina Amira? Ina Amira? Na ce maka ban sani ba. Idan kana nema kuma ka sani sai ka je ka tambayi umma. Za ka iya faɗar da abin da kake so amma ka sani cewa minti 160 ne ya rage. What? What? Oh. Kwaikwaya ta ma kake kenan ko? Ba za ka gane ba har sai ka shiga.
ana yaƙi kamar za ta yi kushewa akan dukiya ko akan yar budurwa. Kalman nan ɗaya na ce a riƙe gaskiya, hatsaniya ta tashi kamar wuta ana buguna. Ma Sadiq? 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 Barka da fitowa. Lafiya me kike nan? Allah na dan fito in sha iska ne kawai kuma sai bacci ya dauke. Amma dai lafiya ko? Lafiya lau. Okay. To ai biyo ni ma dama ina son ganin ka zo mu je daga fala. To. Wannan kaman ba a ba su ruwa ba yau yan ciyawan ciyayi nan. Na zo na ga mai ba su ruwa yana babba su bushewa da suke. To. Wa alaikum salam. Zauna ga wuri nan. Ana kusa da ita gyatumar taka. Ina ita yarinyar take? Tana ciki. Ciki kuma? Alhaji ba a gidan nan take ba, sun boye ta a wani waje ne. Kai Sadiq, sa'ar ka ce ni? Kai aka tambaya ko ni? To tana bangaren Najib, bangaren mijinta. Amma kai Najib, kai uban wace ka je ka yi aure ba tare da sani na ba? Na'am? Wane ne ya daura maka aure ba tare da izini na ba? Sadiq ne. Ni kuma Najib? To abba ta yaran san Nijar, balantana hana san wata yarinya a garin Nijar na aura. Ko? Sannan kuma abba in yana ganin ƙarya na mishi, a kira yarinya a tambaye ta wa ta sani tsakanin ni ko shi. Sannan kuma wane ne ya haɗa ta da ni? Najib me kake faɗa haka? Yanzu ina take ne? Eh tana bangare na ne abba. Je ka kira wuta. Sun rasa masu su daga zuwa sai su bashi a? Ko da sun ga ya kamar su? Ko yake zubin uwan ne? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Nan zaki dawo. A'a, karke dawo kusa da mijinki. Yawa abba ga ta nan. Abba ina wuni. Hajiya ina wuni. Lafiya kalau. Ke? Shin da gaske ne cewar Sadiq kika sani ba Najib din ba? Eh. To wani irin shirme ne wannan ga wanda kika sani me hukunci a ruwan da kika sani zaki tashi je kina auren wanda baki sani bare? Ai ga wanda kika in auren ne ga wanda kamata ki aura nan. Saboda me zaki auri wancan ba wannan ba? Abba abata ta koma ciki wannan tambayoyin din ni zan amsa masu. Yaya abu? Dan Allah kamar Amira, je ki bangare na ki huta abin kin ji? Yanzu kai Sadiq, dama saboda wannan dalilin yasa ka watsar min da ayyukan da kake can ka dawo? Abba yarinyar na rayuwarta tana cikin tashin hankali. Gaba ɗaya so ake alalata mata rayuwarta. Zancen banza ya ina maka magana ga abin da zaka ina ga yaki kana ga kura.
Ni ga abin da nake maka magana kana maka gararo. Ya na maka zancen cewa ka baro min aiki na a can ka taho sannan kuma ka zo kana ga mutum magana ta daban. Hello? To ina ko ka je? Kai! Habba tunda a duniyar nan ka taba jin an ce gaskiya mutum ta kare? Ai sai da ce kare ka ta kare. Bai da amsa. Ato. Naji. Shi ka ji abin ka kaji. Wato na lura Alhaji yanzu kwata-kwata Sadiq ya riga ya zama wani abu daban. Na lura yanzu kwata-kwata Sadiq ya daina ganin mutuncin kowa, har wani iko da wata isa yake nuna mana a cikin gidan nan. Duk aka me? Au, yanzu ke baki ga irin haukan da ɗanki yake yi ba? Haba Alhaji. Wasu yaushe za ka daina cewa ɗana kai fa? Ni kaɗai na haife shi banda kai? Shi ke nan fa guda ɗaya Allah ibaka. Amma duk sanda ka tashi magana sai ka ce ɗana kai banda kai? To ai ni dan saboda shi kadai din ne ma Allah ya bani. Shi isan ya wallahi har yanzu nake masa uzuri. Amma wallahi in baccin haka da tun na sallame shi. Shikenan. Naji. Kuma duk irin hukuncin da ka dauka za mu rungume shi. Sannan ka sani zan sa ya sallami yarinya ta koma inda ta fito. Amma fa kafin haka sai ka sallami Sadiq ya bar gidan nan. Wannan shine. Amma ai na faɗa miki. In dai Sadiq ne, Sadiq ba zai taɓa barin gidan nan ba. To ni kuma zan bar gidan nan. In dai shi yana gidan nan, to ka sani ni kuma zan bar gidan don ba zan zauna a zuba ido yana mana cin kashi yana nema ya kai mu bango da ni da ɗana ba. Ko sai bakin cikin shi ya kashe mu tukunna. Kinga, Allah mu bar maganan nan haka. Allah. Zan ɗauki mataki akan al'amarin. Ki ga Najib din ya same ni shi kuma da na. Saboda tsabar wata isa da iko ya cusa wa ɗana 'yar ƙauye ya aura kuma ni ya zo yana gaggaya mun maganganu marasa daɗi kana goya masa baya to shi kenan sai ka zauna da shi a madadina. Yaron nan fa ni na rene shi, menene ban masa ba a matsayina na uwa in nuna masa shi ɗa ne, sai yanzu daga sama zan zama wulaƙantacciya a wurinsa saboda ka ɗaure masa gindi? Alhaji ina so ka sani kaga daga wannan lokacin ba zan taɓa yadda in ƙara zama inuwa ɗaya da Sadiq ba. Kwarai da gaske. It's okay shikenan. Zan na sai in mai da shi Abuja. Abuja kuma? Wani wace irin masifa ce da tashin hankali? Au ka raba shi da nan kuma sai ka sake mai da shi can kusa da kai Abuja? Duk me ya zafi haka? Alhaji ni ko Sadiq ɗanka ne ban sani ba ne. Da yake a guri na kamar idda na ji biki da a wurina kuma duka su jini na ne. Me kake nufi da hakan? Ban gane abin da kake nufi da ɗanka ba. Well, Sadiq ba ɗana ba ne, amma kusan zan iya ce miki har ya fi ɗana amfani a waje. Kuma ki kwana da sanin cewa darajarsa ɗaya take a wurina, ba kuma zan taɓa canza haka ba. ɗanka ne to ta ina kuma ta yaya? Mai sanyi ma kawai yana da daɗi oho. Ni wannan ba abinci na bane. Kamar da daɗi kamar ba daɗi.
Anfara Multimedia presents Kalma Daya. When envy and hatred take root in the heart of a brother, jealousy drives him to manipulate and deceive, setting in motion a plan of heartbreak and revenge. Kalma Daya. Dan haka babu komai insha Allah akwai nasara a ciki. Yau ka fara dimi kuma kai shiru can ga. To kawo kamar da yanda ne ma bayani shi wannan aminin nasa shine ya bani kalma ɗaya wanda dai ita ce na rige a cikin zuciyata da ya bani tabbacin cewa ba mahaifina bane ba. Amma dai ya ce akwai sakon da zai tura mun idan ya dawo daga Saudiya dan yanzu haka yana Saudiya shi aminin nasa. Kai Asadibu in dai wanga batu ya tabbata cewa shi ba mahaifinka bane ko zuwa mahaifinka bane yau me amfanin zama da su. Kamar baki taɓa ganin na ba. Ai ban taɓa ganin ka ba sai yau. Ina jin daɗi idan ina ganin ka cikin farin ciki. Shi yasa ma na kai magana a wurin wajen kawo. Me ka ce? Sai kawun ya ce maka me? Magana na gaba. Idan har yanzu a cikin ranka kana son Amira to ka dawo ni ina daura maka aure da Amira. Ni na daura maka arme da Amira. Dai kin sai ba zai ba mu rashin goyon baya ba. Amma wallahi kawo bai kyauta mun ba. Kidan baya son zama da su a cikin gida? Duka ma yaushe na zo. Bayan kun yi aure da Amira ni in dauki aji mu koma can gida ku zaman ku anan. Yo me amfanin zama da wa'en ga mutanen? Bai da wani amfani, bai da rana. Amma kawo in ya zaman to ba ku kasan nan Amira ba za ta taba jin daɗin zama a nan ba. Yo wagga maka ga wato. Amira yau tana kusa da kai ma horon cikin ta ya hudda woma. Horon cikin ta dawwama zai a tare da ita. Nan za ta yi fari ta kyau abinta babu ruwanta. Tana ta da kai nan wurin. Shi kawun ya fi ki fahimta ne. Kuma shi ya kawo ya san cewa yana buƙatar Amira a kusa da ni. Kai yaya. Wai kunya. Ta Allah ni ba na son wani neman magana. Amma malam zai yadda? Me zai hana? Ladan tsohon rikona da ya na shekara 6 shine zan bashi mai karɓa aure na. Duk da yake dai abubuwan da yake yi ba masu kyau bane. Akalla na san cewa bayan kansa bane sa shi a kai. Haka ne. Amma me zai hana to kanin shi ya zo ya wakilci aure? Wato tsabar a matsayin ki har kin san kina da wasu aidiyoyi da kika aje saboda magana auren. Wai kunya. Amira kenan. To idan kin gama jin kunyar taki sai ki tashi mu ƙara gaba. Sauyawa ke ce dai ya bana taba canjawa mai baza sirri
amma da Allah za ka iya raka mu shagon gwal din ko kuma akwai wanda za ka sa raka mu saboda ni ban san yanda kasuwar take ba ban taɓa shigowa. Ba ka da matsala da insha Allah za a dace wani gyaran da shi. To shi kenan mun gode sosai. Kaɗai ce sanadin dokatan burana kalma ɗaya. Assalamu alaikum. Aha, Alhaji Ahmed. Rai sai. An yi da lafiya. Ya shiga dawo. Wallahi ai na dan kwana biyu yanzu da yake ayyuka na sun fi yawa a Najeriya. Alhamdulillah na fi zama a Najeriya. Wannan madan ce? Eh, amma kuma na ɗaya da muka magana ita. A wasa nake miki. Na ga har ta canja. To ban je raka ka. Da wanzau. Ka je ma abuwan nawa? To shikenan. Aina wannan kayan suna da kyau sosai da sosai. Ma a yaushe ne ka dawo Najeriya kai? Ni ma zan yi kaman wata shida haka. To da dawa ta gaba ki daya to amma ka san wannan abubuwan ne da wannan idan na Najeriya abubuwa sun yi tsada to dole gaskiya na bar Najeriya gaskiya. Yanzu fa har ma gara su saifan ma ta fi mana ta dan sauki a kan nan. Sai mako. Amma dai alhamdulillah madan tayi wallahi. Tayi ko? Wallahi sai mako tayi. Wallahi ita ce amma dai an shago gurma. A dole ka shago gurma. Wannan abun gurma. Haka ka dauko mai sai ga can. Asalin ta yan Niger ce ai. Ba na sani ai. Wallahi asalin ta yan Niger. Ne mun ya kamata je na ko yan Niger ne.